da ni da shi ba ne magana ake ta ubangida majiroko madaukaki mai take yanke zodanko ana batun taska ku bar batun koko ga arziki a gaban mu ya wuce sako idan na ce alman shuhudu baro ko ake ta mun dan wanda ke ta duba ne wa ba fansa kanka takalmi duk wanda ya musa wannan da ni da shi ba saman bakwai ya hau kafar da takalmi ya taka arshi da kursi kafar da takalmi a rafrafi har safsafi da takalmi sun madana fata dalla abun da takalmi faka da kaba kausai na ai da takalmi awa adana kusancin akai da takalmi ba'awa ila abdihi da takalmi attahiyatu ya fada kabar da takalmi azzakiyatu waddayba da takalmi assalamu alaika ma da takalmi ayyuhan nabi wa barakatuhu da takalmi abinda duka aka kulla abun da takalmi tasarrufin ahadin ne akai da takalmi ku zo halitta duka zamu gaida takalmi na annabi Muhammad abu duniya wallahi kabu duniya da abin cikin ta takalmi na Mustafa Mahmud Sayyidul Kauni kuwa uba fansa